Kada ku manta, ku yi subscribe ku danna mana ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon shirin. Yanzu kana nan? Wallahi ina nan, ina gajiya. Kai hakuri, sarki zai fito yanzu. Amma muna hanyar airport ne da Allah ya kokari a shafa ma. Ai ba daɗewa zai mu. To gashi nan ma ai. Ya ake barin dan jarida? Ai nayi mu shiga da shi ciki sai ce mun na ce ba daɗewa za mu yi ba ai kan hanya ne. Ya dai mutumi na. Lafiya kana sarki. Dan ku shiruwa ne ba ku aje banza me yasa muni? Allah ya taimaki sarki. Ai dan ka ji mu da magana. To mi dai shaf ka san ba ni jira muke. Na samu labarin cewa Sumayya ta yi hadarin mota. Har wasu na cewa ta rasu. Manufata mai kyawu ce akan ki karki makance, nasara ta za ta guje ga lokaci a kurace. Na ɗau laifi na tuba ki yafe min, bani san harafi wanda zai sa ki guje min. Haba Lukman, ya za a yi ka sauka mota tana tafiya, kai da ba isasshiyar lafiya ce gare ka ba. What are you saying? Malam lafiya? Ka zo kana mana shouting a nan? Ko ya samu matsalar ƙwallon sama? Yanzu Rukayya, Sumayya ce za ta rasu. Ba za ki ga ba sai na buɗe baki na tambaye ki. Kar ka ƙaraso nan wajen. Me kake nufi da ni? Me kaka gurin matata? Matarka? Eh. Kai Sumayyan ma ta rasa har yanzu baka saduda ba? Ta mutu? Ga ta nan ana tafiya da gawarta. Tunda Sumayya ta rasu yanzu, daidai nake da kai. Duk abin da kake ji da shi, ni ma shi nake ji da shi. Kai zo mana zo saboda zaɓar rainin hankali Sumayya ta mutu ba za ku gaya min ta mutu ba sai ku bani stranded ina neman wani magani ina magana kana kallo na labarina Kada ku manta, ku yi subscribe ku danna mana ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon shirin.